ɗaki da kicin duk ka kwashe ka fito da su? Babu wanda ban abin nan ba. Kowanne na wanke su gansu ba? Ai gani na wanke-wanken kamar yayi kaɗan. Da an haka ba komai. Da na gaya miki wato da abin da kike da bukata. Babu abin da ba zan miki. Allah. Kai Allah ya kyauta. Mutumin da kake so kake jin a ranka duk abin da ya same shi na matsala ya same ka. Ai ka ga mutum abu babba ya ta iya faru. Babu matar da nake ji a raina ina son har wani lokacin ma na kan kasa sakewa. Ai aure fa da yawa. Kana nufin ka ce kayi aure da yawa kenan? Yake dai a bar tuna baya kete ya zama sarki. Haufa. Allah. Tara. Tara kuwa. Ni ce ta goma. Rika ku. Waɗannan bayan Allah sun sha wuyata. Subhanallah. Su suka sha wuyata gaskiya. To yanzu zai kai sauyi kai ka gama. Zan shiga bane in shiga ina ƙarasa ina da aiki sai ka ɗauko kofin ka wanke. Unguwa zan je mana kuma ina tunanin ba zan dawo sai karfe biyu. Sai karfe biyu? Saboda akwai inda zan ɗan yi bibiya ya sa nake ganin ina jin sai kuɗin zan dawo. Ana yana so ke makaranta. Sai da makaranta kuma amma da makarantar nan ba na hana ka zuwa makaranta. Na ce ka bar makarantar nan haka ya isa abin da ka samu ya isa haka na Allah ya amfana shi. Haba. To batun abinci ka. Abinci kuma ni zan tsaya in girka maka abincin ba zan fita unguwar ba. To abinci kai za ka girka. Ka shiga kicin ka ɗebi abinci ka dafa. Za a dafa. Ka dai duba ko wake da shinkafa ne dai ka girka kafin in dawo. Jalab ko da kai. Ka fa sani ba san jalab nake ba. Ka sani ka dai san abin da ya kamata in dai ba shinkafa da waken ba to ka san abin da ya kamata kai ni dai ba zan ci jalab ba. Gaskiya. Kuma yanzu ka ga na fito ba kaɗan ne. Ya ba ba ban shiga tawa ba sai ba. Kaya sun yi wa ɗaya. Na fi so in na yi kwalliya kaɗan rika yabawa. To, kaya sun yi wa ɗaya. Na tafi. To, sai kin dawo. To, madalla. Mata aure ce da Allah. Wa malam garba. Malam garba wannan. Ba ba duk wannan ban zuwa mata auren. Na gama. Kita aure garba garba. Ah, ba zan ci. An kashe ba zan ci ba.
dan ciwo dan kaɗan malam sai ka ce mutum ba haƙuri ka cika rayu na yi amai a bayi da kyau amai alhamdulillah ba magana lafiya a cikin na same ka buri ya cika to ne ya faru danka wallahi gidana kuma matata to zan dau mataki billahi da me ya faru ni ne daidai da kai to ya haƙuri da Allah ya haƙuri da Allah ki ga me ke so ka sani wallahi ina farce ban da lafiya ma in ji ya haƙuri da Allah wannan dan da kake gani ta haifi ta baka yi